Sojojin haramtacciyar ƙasar Isra'ila sun fitar da wani sabon bidiyo na ƙarshe a yayin da shugaban mayakan Hamas ya rasu. A wani rahoto da aka samu, mayakan na Hamas har yau ba su tabbatar da rasuwan shugaban na mayakan na Hamas ba. Amma kuma a ɓangaren sojojin haramtacciyar ƙasar Isra'ila sun sake sakin wani sabon bidiyo da yake nuna shugaban mayakan na Hamas ya rasu. Sa'an nan sun kara da cewa tsohon shugaban mayakan na Hamas mai suna Yahya Sinwar ya rasu ne a yayin da yake fafatawa shi da sojojin haramtacciyar ƙasar Isra'ila a sansanin Rafa. Bidiyon da sojojin haramtacciyar ƙasar Isra'ila na IDF ta wallafa ya nuna gawar na jarumin, amma ta ɓangaren Hamas da dukkan alamu ba su yadda da wannan bidiyon da aka saki ba. Sojojin haramtacciyar ƙasar Isra'ila sun ce Sinwar an kashe shi ne a shekarar da ta wuce a unguwar Tel Salah da ke Rafa a hannun dakarun rundunar Bisala Brigade. Sun ƙara da cewa aikin ya gudana ne a ƙarƙashin rundunar Gaza Division yayin mummunan yaƙi da suke fafatawa shi da Yahudawa. Ta bangaren IDF sun kara da cewa sun harba Yahya Sinwar ne a yayin da yake kokarin tserewa, wanda mu mun san cewa kowa ya san cewa wannan ba shi bane karo na farko da sojojin ƙasar Isra'ila na IDF suke ƙarya. Rahoto ya bayyana cewa bayan mutuwan jarumin, sojojin haramtacciyar ƙasar Isra'ila sun rushe ginin da yake amfani da shi a matsayin headquarter na aikinsa. Sabon bidiyon da aka saki yana tunawa da rana guda da mutuwarsa da kuma ranar da yakin ya balle, wato 7 ga watan Oktoba, wanda shine ya jagorance ta. Wani hoto daban da sojojin haramtacciyar ƙasar Isra'ila suka saki ya nuna manyan hafsoshin sojan ƙasar haramtacciyar ƙasar Isra'ila a samar gawarsa. Jarumin mai suna Yahya Sinwar, ina kira da mu taya shi da addu'a Allah ya amshi shahadarsa kuma Allah ya kai haske kabarinsa. Amin. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Muna tallata muku sabon shafinmu mai suna AB Hausa TV. Don samun ci gaban irin labaranmu za ku iya bibiyan mu a shafinmu na Facebook, haɗi da YouTube channel da sauransu. Dalilin kawo wannan dabaran shine TikTok ba sa bari ana wallafa komai ga yaƙe-yaƙe da ake yi a faɗin duniya. A yayin da kuka bi mu a sauran shafukanmu zai zama na cewa za ku fi fahimtar yadda abubuwan suke. Don samun cikakkun bidiyo na labaranmu ku biyo mu a shafinmu mai suna AB Hausa TV. Ni ne naku mai suna Ahmad HMA, maɗa a sabon shafukan namu mai suna AB Hausa TV. Sa'an nan ina ƙara ga miƙa godiya ga masoyanmu gabaki ɗaya.